fi mu hutawa ba zai fi mu jin daɗi ba ƙarya ne wallahi ƙarya ne wallahi kai zuwan yaro an so min lemun kwalba ja sa na ga yaro an so min kai zo mana yaro Allah da zo na ake ka ya kudi zo mana aba Allah ke muku dai nake so kamar da Allah dan an so min lemu gaskiya ga yaron nan ya kawo min lemun nan Allah karamin dadi a ban sai ba kai ya haka da fa'ida yake ba wannan nace ka siyo ma lemon kwalba ka je ka siyo mu wannan ka ce lemu kuma wannan ai lemu wannan ba wannan mu dalla je ka mai da mu ka ce Ozilala ne je ka ga abinci ne wannan a ce ka siyo lemon kwalba ka je ka siyo wannan ai ba lemu bane ai wannan abinci ne wannan mun ce an yanka wannan sai samu an yanka Allah zo kuma an so mu Zaka gwada ba hauka na yi ka siyo min lemun kwalba ka siyo min wannan lemun yanzu kuma na yi ka siyo min ruwa kana kawo min wannan ruwa ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.